wasu sai sun jira kowa yayi muku da minkara ko ku yi mai na ice famfara haushi ya sa wasu na tunzira happy birthday na kira an fito Abdul na bosi da ya gayyato gaye idan ya kai gaye zai fito badan Abdul na bos kawai zai fito ku ce makiya to su koma gida hanya babu kyau dan akwai gargada kifi zai mutu da haushin kuda wane kurun gobare karfasa amanar fito su biyar mata sinariya haske cikin mata Abdul na bos gare ki yayi gata ke dai ya zaba cikin mata kun ba da tsoro kun ba su horo sunan ka faro Abdul na bos bidon sai da ana kamanar ka kenan lallai shi kenan Abdul na bos sai ne sarki a gudu kai ka zama ke gudu sunan ka ne sa gudu ka kai kaska a radu gefen ka gafe da sai mata ko koyi fansi akwai taro da sisi sannan akwai lasisi za su gudu Abdul faɗa musu kara su gudu na bos lallai da akwai magana Abdul na faɗa musu sun makara makiya da yau da gobe wannan na Allah ne mai da ikon sama ya kuskure ne abe babe Abdul na basa fi dausi sakatare mai shigar sadan waya ne da yau da gobe wannan na Allah ne mai da ikon sama ya kuskure ne abe babe Abdul na basa fi dausi sakatare mai shigar sadan waya ne ubangijin da ya so mai bacci ya zaldana da mai ba mu abinci Allah tare mu da dukkan kunci Allah ta shi mu cikin musulunci Allah salati gurin nurullah da alihi da sahaba rasula da auliya kuma su tsoron Allah da fasafa su babban kuskure ne da yau da gobe wannan na Allah ne mai da ikon sama ya kuskure ne abe babe Abdul na basa fi dausi sakatare mai shigar sadan waya ne wakar bade na yi wa banina Abdul na basa kai nisan kwana don ka sai da rai kai suna abadan ka na ga in amana don abadan ka ga sun taro wasu a tsaye wasu a kujeru wallahi ko badan ya tsaro Abdul da fito su sun yi gaye ne da yau da gobe wannan na Allah ne mai da ikon sama ya kuskure ne abe babe Abdul na basa fi dausi sakatare mai shigar sadan waya ne mai hasada yana ci baya amma a ƙarshe za ya ji kunya da na sani an ce mai kiya mai zamani ya fi gaban mai laya ashe zuwa batun ka sai kwaro yan yara yara kare da kwafaro idan kun je za ku tashi a zero batun Abdul ba sai ta wuya ne da yau da gobe wannan na Allah ne mai da ikon sama ya kuskure ne abe babe Abdul ba sa fi dausi sakatare mai shigar sadan waya ne ana ta yi muna jin daɗi sai da abin ka za ka yi faɗi mai rigar aro bar kauɗi yaro ka tashi ka nemo kuɗi in mun faɗa ana ganewa wanda ya zargo yana tankawa Abdul na wasu bashi sauran kowa ta bashi ma babban kuskure ne da yau da gobe wannan na Allah ne mai da ikon sama ya kuskure ne abe babe Abdul na basa fi dausi sakatare mai shigar sadan waya ne musu yana ƙara mini ƙarfi kuni da ne dukkanin tsi zafi da godiya zane muku ba laifi kuni sinar wukata ta yi kaifi sabi'u Adamu ɗan kumbani sarkin wakan kilik Allah ya naɗa ni ya ɗan baba ɗan umma na tsumani da ya bugo tilasa a yaba ni